Yau mun zo karkar garin Achale, Maradi. A wannan bidiyon za mu ga yadda mai gida ya kamata ya taimaka wa matarsa wajen kiwon kaji. Ko da zakko su nace ma ya ko ba su da lahiya. Yace lahiya suke. Je kabiyar su su nace ba su da lahiya ci lahiya suke. To kenan kajin nan suna son ka kashe mini kaji. Ya kai su ya sa cikin kaji ne kajin nan. Na kenan celota in ta yawa ka san tana duk kama kaji duka na garin ma. Duk su halaka. Ba gaira ba saboda sai ga kaza dan kaza kahun sun da bai ce ban san abin da ke dalili ba ni kuma na so in samu likitan gaugawa ya zo ya mini allura tashi nake yau kasuwa in zo da inda uwar gida za mu ta kasuwa mu kama kaji tana da bukatar kudin ta ya wurin biki mu zo mu saido su saboda mu saido su kan rana ta yi mu zo ta samu yan kudin da za ta ya wurin biki ka turo mai tsahiru bari in ta kama kajin nan mata tare to mu ga mu bakin rija ni na to Allah ya kiyaye kai ka sanin kasuwa Assalamu alaikum wa alaikum assalam mai gida sanin zuwa to in do haka suwa zani wani kashi na ake kama a zo a saida miki to mai gida adiba a gani cikin kashin can a samu zakara hudu manyan nan a tare su kasuwa sai mun zo kama mini kajin nan yawa sannan Usman mai gida kaji ya kamata a sai ka saka kare 50 ba sai na dawo to mara la mai gida Allah ya bar sa'a yanzu Allah to in na dawo da kasuwa na ga akurkin nake ya dauda na kaji in na dawo zan share yadda na saba in dauka in kai gona in zo do eh haka yake mai gida wani taimako ne ya kamata miji ya ma matarsa wajen sayar da kajinta miji ya taimaka ma matarsa wajen yin ciniki da masu sayan kajinta to taro kai furci taro kai furci mura taro ya oyani tun aljiran shi na kai ya bata mini lokaci ban san abin da ya tsaida shi ba tashi ne kai ma an taya ta kasuwa hawa tsahiru ni da kajin ma ba su samu tsahiru zuwa dani ga wuri na tsaida kuma ba kamo kajin ba zuwa dani ka ya ka bata mini lokaci tun da zai nan ina jiran kai tsahiru Assalamu alaikum Assalamu alaikum Wa alaikum assalam Mala sabu barka mana laha laha kala ya Allah sana laha ko laha kala laha kala aje ace ni sun kawo maka ta kaza gata kwana biyu to mala ali balahi bare ma sa cikin ah mai gida ka kasa mana ita ciki ta kwa uwar gida don me yasa kika ci kan san ya to mai gida ka ce an baka kiwon kaza ka ce ka sanya ta cikin kajin ka suna yiwa tana da kaza ga tana da dan kyalla ko gwaida ya kamata a kebe ta cikin keji magala har jikin ta nan da kwana biyu gaskiyan ki uwar gida da zuma mai zancin nan na yaku da dauki asarar kaji ne da sau bare ni je in kebe ta cikin keji bari in sa ta cikin keji daga baya sai in kawo mata ruwa da abinci Assalamu alaikum wa alaikum salam mai gida a kasuwa kasuwa alhamdulillah eh wa san san kajin ma na sai da su yadda an kace da ri uku na samu sai da ka da ri uku kudi ah mai yake ki nan kudi san kama da ka hadu da rai ka hoti da rabi. Ko gida ga kudin na sai da kaka ne. Allah mai gida na gaskiya na ji dadi na gode Allah saka da alheri sannu sannu. Na ji dadi na gode. Meje har ya share ta ake. To hito.
alƙawari na nake cikawa na akurkin kajin mace na da ni da kashara tai koda yaushe ina kwashe take ina kai gona. Wani irin taimako ne ya kamata miji ya ba ma matarsa wajen tsabtar akurkin kajinta? Miji ya taimaka wajen tabbatar da tsabtar akurkin kajin matarsa akai-akai, kuma ya taimaka wajen tabbatar da kai takin kajin zuwa gona. Kai ya uba wannan zance kake wai da yanzu ya tsaishe ka zani kasuwa ina jiran ka in tai kasuwa mu tai kasuwa ina na kasu ka ba ina a tari har na kai ga faduwa ba mallan ya dole na ka fadi wurin kamun kaji kuna ka ba kanku wahala an ce ku yi gidan kaji ku yi akurkai na in za ku tai kasuwa ku kama kajin ku cikin tsanaki hankali kwance ba wahala komi da komi ga kariyar kare ga kariyar musa ga kariyar budari kaga wannan in kai shi muhimmancin shi kenan kuma wata kaza ba ta zakkuwa ta shiga cikin akulkinka. Kai kajin ba nawa bane na uwar gida ne. Yo ko na uwar gida ne kai zaka kula ka muta akulki ka kula da su saboda dadin ku ne don in kun tahi harkoki ku kama ku cikin ku biya bukatar ku. Na gane mallan tsaru akulkin na yana da muhimmanci. Kare ka mallan ya usararan ni da kyau. In za a gina wannan gidan kaji akulkin kaji an ka gina hin nesa ga inda aka hasa wuta a yi shi da hwadi don shiga wurin shara kuma a zanki ba su abinci akai-akai da ruwa. Mallam yawo akurkin nan ya kamata ka yi cikin inuwa kuma inda iska ke bugawa. Gaskiya ne mallam tsahiru. Kuma a kiyaye lahiyarsu ana musu allurar rigakafi. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam mushe. Barka da zuwa. Mallam Ya'u, kaga faduwa ta zirele zama, kaga likitan kaji ya zo. Kenan sai baka cikakken bayani. To likita ba mu cikakken bayani. To madalla na kun zo ga kan kiwon kaji. Farko kiwon kaji ana musu gidan shiga. Shi gidan shigan na ana so a yi shi karkashin innuwa a nisantar da shi daga murhu. Kenan wannan sai ka kiyaye da wannan. Sannan kuma ka tsaya da kajinka cikin daki guda. Dakin da zaka shiga ka share musu. Ka kula da wurin zuba musu abinci, ka kula da wurin zuba musu ruwan shansu. Sannan kashin da suka yi, sai ka dora shariya kana kaiwa gona, zai zan amfani gare ka ga takin gona, kuma zai kare cututtuka na gida ga iyalinka. Saboda shi kashin nan na kaji ba a san yaro yana sha kashi ko yana ta kashi yana samu shi cututtuka. Amma ga lokacin da ka dauke shi ka kai shi gona, zai ma zama ma amfani, zai albarkaci tsiranka na gona da kashinka. Kuma wajen kiyaye lahiyarsu yana so a dinga rigakafi don rigakafi ya yi magani kafin ciwo ya shigo ake rigakafi saboda in ciwo ya shigo rigakafi baya amfani za ta baku kwai ta baku nama ka gani ta baku takin da za ka kai gonakinku ashe akwai albarka a cikin kiwon kaza yanzu ma lokacin rigakafin ne ya nazo zanyi muku to ga kajin nan ka likita sai a yi musu magani. Wani irin taimako ne ya kamata miji ya ba ma matarsa wajen karewar lafiyar kajinsa? Gina akurki da kewayen filinsa. Ta hanyar ma in je in yi gidan kajin nan saboda na ga umfanin shi. Likita in ka tashi ka je ka biya can kaman allura da shi. Na kira gare ku ƴan uwana maza da mata mu dora gina akurkin kaji wurin da ya dace cikin innuwa maza su dora taimakama matan wajen kula da akurkin kaji mu dinga share akurkin kajin mu muna kai gona akai akai maza su dora taimakama matan su wurin sai da kaji dan su ci umhanin su lokacin da mun ka samu bakon kaza mu kebe ta daban har tsawon sati guda dan mu ga lahiyar ta mu dora umhani da kajin mu dan abincin iyalin mu ba dan sai da aka dai ba.